ustazun ga can wa. Ku je ku kama mishi. Shine ba. Kai za ka waga cin mutunci. Oga kai oga. Aikin ku yayi kyau. Yayi kyau. In ka gan shi a ustaz, Allah bane nan iska. Oga ka mu kawai mu sauya mai halitta mana. Ai kuwa. Ku bani da shi kawai. Watan kai ka fito ka ga mu ka canza hanya saboda ka dauki mai iska. Wannan oga dan Allah ayi haƙuri. Wallahi ba haka bane. Oga ka bar shi kawai. Idan ka fito da hadin bakin shi kale shi za ka yi fa. Wanne kawai na sani da zan yi da shi. Ka shiga ba mu yuri. Allah ya sa. Ai da bai yi sai da ba za a yi ka ba.